isa wanda ka aiko kunshe tare da sako wanda kai karko dan isar kwar sako kare karan karko sarkan da danko kai kaso da riko yarda an kai sako rabbana dai roko yi wa manzon farko kare mai nan narko salatikan sitarko halinsa ka dauko har sahabbai dauko walliyai ma dauko auliya nai roko kai zuba su ka kara har ma da uwa da uwa ya imamu aliyu ka zama arziki san kowa rabbu Allah sarki kai ka zama mai tsarki ba a maka shariki mai ma shariki naki godiya mai auki dai gare ka sarki karsa ni ta farki daddari kar ma'aiki ƙaran zauki san jini da ma'aiki dukkan rai da jiki nasu ne bil haƙi tijjani daga ma'aiki jilani daga ma'aiki mafifa na shauki in ya siya bu ma'aiki mai yabo ga ma'aiki kai da shehu na boki mai jassafa da suluki a cikin annabin nan kakansa yake shanawa ya imamu aliyu ka zama arziki san kowa gaisuwar ta kare yanzu za na surare ko na ce na kwarare izuwa shahararre mai zubi tsararre kashi cike dire wanda ya shashare kan magauta ya sare shi ya sa sa a kore babu mai masa bore jarumin Allahu jarumin mufitahu aliba ya sulhu da lumaki musbahu kamu mun yi sahu muna cikin farahu baki zuci da ruhu ya gani ga salahu alidan mufitahu gaskaka mun albarka bai jinsu dan haskawa ya imamu aliyu ka zama arziki san kowa alimai asraru gaskiya ka taru ya ganin mukutaru faruwar fararru yan uwa kuma taru isahu kuma jeru dan ku za mu karu za mu samu sururu da dukkanin alkhairu ballalar annuru hali sirrin Allah gashi zakin Allah shi kani ga rasula mai gida ga batula arzikin mai sallah sittirar mai sallah ballala daga Allah ni'ima daga Allah rahama daga Allah alibawun Allah dan Allah ka ƙaran baiwa ya imamu aliyu ka zama arziki san kowa kai fa Allah ya yi wa daraja har baiwa ya imamu ga kowa adali san kowa kai nake wajewa ya tafarkin kowa mai zuciya kyakkyawa waye kai wainawa daga shi ba kowa alikogin baiwa mai fada da cikawa da ke bartarwa aliba ya shakku wanda kan mai tarku da dubaki sadiku alishi zilhaku gaskiya kanarku a hallara ta ma'aiki kadararwa duka waninka ka fasha bai kowa ya imamu aliyu ka zama arziki san kowa za a muku bayanin martaba ta imamin an biya na rasulun sai ba kun san ya san duka komai sannan ya yi gadan duk basirar manzan annabin matsayin nan da a ce duka kun san duka wannan sirrin da waninsa gaba dai kun bar bayanai nasa hali ya sha bamban ya riga ya nisa tambaya kowace ɗan kayo zai amsa bai da alfahari
shi yan uwa kuma jisa yan uwa kuma bisa shi ya zama kofar ilimi birnin ku annabi mai baiwa ya imamu aliyu ka zama arziki san kowa ya gani ga ma'aiki mai abin mamaki ali zakin zaki mai cikakken tsarki kabuwa ya sadauki sirriki ga ma'aiki ka naɗe duka sirri ka naɗe duka kairi ka kawa ka sharri sai yawan alkhairi dole in fari san kashi ne jari yin kashi ne sharri ko na ce kafurci ali yancin yanci garkuwar musulunci shafaɗe kafurci arzikin ka muke ci makiya masunci